Ya, minista. Dole ne mu fara tafiya kamfanin nan da kai. Muna fita. Kana ji na? Saboda ka fahimci duk abin da yake gudana a kamfanin nan. Domin ko yau ko gobe kamfanin nan kucinkun zai koma hannunka. Kuma idan haka ya kasance ba ka da ilimin abin da yake faruwa a kamfanin, kaga ai da matsala ko? Wani yaushe rabonka da zuwa kamfanin ne, Biliya? Gaskiya dai I can't remember. But I think ya dai jima dai gaskiya ya dai jima. Zai kai akalla shekara 10 kuma ya fi. Kin ji ko? Sai dai ya zauna a je a nemo shi ya kashe. To da kai yau za mu je mu nema insha Allah. To, ai Abba, ko cewa kai za ka zauna ka huta, ni kaɗai yanzu ya fita in je neman ka. Wa? Kai ɗin? Ai, wannan aikin ba aikin wasa ba ne. Ajiya, a aiko min da abincin domin yau zan jima sosai can. Insha Allah ba matsala zan aika. Wato muna da ma'aikata sun kai kimanin Biliya? Wai na hankalinka yake ne? Kana tare da ni kuwa? Tabbas Abba, hankali na baya tare da kai. Wallahi Abba, tunanin sajida nake yi. Don Allah Abba, ka bari in je in ganta. Kai Biliya, maganan ka je ka ganta ma bai taso ba. Domin na farko tukuna ba matarka bace. Na biyu kuma ba zaman ka take ba. Sa'annan ni da mahaifinta yanzu ba ma ga maciji. Da irin abin da ka mata bayan da za a yace za ka je ka ganta. Abba, ni dai don Allah a san dai yadda za a yi a duba min labarin na Abba. In samu dai in ganta. Ta ina ma za a iya baka daman ka je ka ganta? Ni kaina ɗin nan da kake gani sai na nemi izini a gurin iyayenta in ma sun yadda kenan in ganta. Honestly, I can't promise you that. Amma bari in gani, zan kira Alhaji Hamisu. Idan za ta yiwu a samu a gyara to shi kenan. Sai a samu a gyara ɗin. Insha Allah za ta gyara Abba. Biliya, lamarin nan fa ya ɓaci da yawa. Yarinyar nan ta shiga trauma sosai, ba ta iya magana, ko baka ji haka ba ne? Sa'an nan kuma yarinyar nan idan ta zauna cikin jama'a ma sai ga ba shiru take kamar ba ta gurin. Na ji komai Abba, shi yasa nake so in dawo da ita. Amma kuma kai ka san cewa ka mata abin da ko yaya ka dawo cikin hayyacinka ba za ta yadda da kai ba. Abba ka san na riga na bawa a ɗan hanyoyin na da baya. Ni wallahi a nawa da za ka amince ka nemi wata yarinya a muku aure. Abba, kamar da yadda na faɗa da su, a dai duba min Abba, ka taimaka ko baban ne kai masa magana, watakila shi zai iya taimaka min. It's okay. Zan kira. Na ji duk abin da Bille da Salisu suka yi wa mutanen da suka kawo kayan nan. Bai kamata ba su gaya musu haka, sanda a gaskiya bai kamata ka biye musu ba. Yaya, a wannan zamanin tsakani da Allah ki dubi yarinya kamar Hajara a ce sadakinta 200,000? 200,000 fa? To ni shi yasa inda sun taɓuka wani abin arziki aƙalla sun kawo 500,000, to da sai in yi haƙuri, sai in yi wa cikin gidan magana cewa su yi haƙuri su karɓi kayan, tunda kayan nan da su za su tafi. Ba abin da yake ya fi bani haushi irin sadakin yarinyar nan wai 200,000. Ka je ka ce wata 'yan tsana. Ku ba kwa duba soyayyar da ke tsakanin yaran nan ne? Tunda sun amince da juna za su zauna da junansu, wataƙila ma har